I would like to introduce Batman News on the beat. Seri ADS record. Fine boy fresh B. Hey mana, what's my name? YMT Nation. A gani ni da ke mun dace, haɗuwa na da ke yafi zance. Masoyiya da yankin amince, in zo gidan ku sai a tantance. Kin biya guri na kyace, sanu ki ta saka na zoce. Masoyiya ta kyau take in ka kalle ta, yarinya fara Ajebota. Ina same ki na huta, wani ya bani farar mota. Kyau take in ka kalle ta, yarinya fara Ajebota. Ina same ki na huta, wani ya bani farar mota. Fresh B ne, for the past 2 days nake na gani sanki ya shige ya wuce da ni mun haɗe da ni da ke a gazini a sanki wahala ni ba ni gani a sanki na makance ba na gani lele da majanun ne suke gani dan tabarata mai farin gani 5 and 6 da ni da ke you want make me crazy I'm a shopper for love not lazy for your love I'm not unbusy I'm not unbusy you want make me crazy I'm a shopper for love not lazy for your love I'm not unbusy I'm not unbusy busy. Yau da ke ka kalle ta, yarinya fara Ajebota. In na same ki na huta, wani ya bani farar mota. Yau da ke ka kalle ta, yarinya fara Ajebota. In na same ki na huta, wani ya bani farar mota. Ban san yanayi ya raba mu, a saki na riga na kamu. Za mu guje wa duk maƙiyanmu masoyiya. Yau da ke ka kalle ta, yarinya fara Ajebota. In na same ki na huta, wani na bani farar mota. Ya fara Ajebota. In na same ki na huta, wani na bani farar mota. Kyau take in ka kalle ta, yarinya fara Ajebota. In na same ki na huta, wani na bani farar mota.